Assalamu alaikum. Bazum Muhammad ziyarce-ziyarcen da yake yi wannan ba shi bane karin farko da ya kai ziyara a bangaren ainihin DIFA. Akwai ayyukan da ya je ya sa a yi, to yanzu kuma ya sake zagayawa ya ga ayyukan an yi su ko ba a yi su ba, domin Bature ya ce nose down look. To hakan yasa ya tattaki da kansa ya je, kuma sun masa sane da zuwa kuma da maraba da zuwa. Mazan da matan sun jinjina ma zuwansa, sannan akwai wasu matan sozawan da suka yaba zuwansa kuma suke masa godiya kuma suke masa alasan barka. Ko menene dalilin su an tambaye su, cewar suka yi mazan su a yanzu ba su da faduwan gaba. Saboda me? Saboda sun samu makamai, kayan aiki wanda sun fi na 'yan ta'addan. Suka ce a tunaninsu wannan nasara ce. Da idan mazansu za su je gurin yaƙi suna faɗuwan gaba kuma suna fargaba, wataƙila za su dawo wataƙila ba za su dawo ba, saboda sun san ba su da kayan aiki, kuma a cewar su sun ce su 'yan ta'addan sun san sun yi kayan da suke riƙe da shi sun yi na mazansu. To a yanzu kuma sun ce a yanzu a wannan lokacin sun samu kayan aiki fiye da na 'yan ta'addan, wannan baya sa suna fargaba. Sannan kuma mazan masu kamun kifi da masu noma su ma sun jinjina wa Bazum Muhammad cewar wannan su ba su abin da suke yanzu suke bukata a wajen Bazum Muhammad shine ya dawo musu da ainihin jami'an tsaro duk garuruwansu, ya yi musu kwamfani, sannan wannan zai sa su yi noma, su kama kifi, su sayar a lokacin da suke so cikin ƙoshin lafiya. Ba wani abin da suke bukata illa a sa musu jami'an tsaro su tsare su, in su kuma za su iya ciyar da kansu kuma su shayar da kansu. Kuma sun yi alkawari cewar idan hakan ya faru, in Allah ya yarda jihar DIFA zai ta rike kanta ba tare da gwamnati ta sa hannu ba ta wani bangaren taimakon hatsi ko dawa. Haka zalika tsahin kuma garin sun tattara kawunansu sun zo suna addu'a ga ainihin Bazum Muhammad, suna cewa hakan da ya yi musu daidai, bai nuna musu bambanci ko wariya ba akan cewar ya ba mu sauran wasu jihohi tsaro bai ba su ba, ko kuma bai zo ya ga aikin da ya sa an yi ko ba a yi ba. Haka zalika matar Bazum Muhammad ta yi ziyara wajen yankin Kance cikin jihar Damagaran, ta kawo musu makarantu da kuma ta buɗa musu ainihin kwakwalensu na cewar su yi kasuwanci a bisa tsari, su bar yawace zuwa kamar su Algeria, su Ghana don barace-barace. Hakan ba zai kawo musu komai ba, kenan da ƙarhinsu ya ƙare to wa zai je yi musu barace-baracen. Hakan yasa ya aka buɗa musu kwakwalai don su yi kasuwanci a cikin hankali, cikin tsanaki a cikin ƙasashensu. Insha Allah, dan bari TV godiya muke jinjina ta musamman zuwa ga kowa da kowa. Allah ubangiji ya ci dama a cikin alkhairansa. Ku biyo mu in akwai wani alƙawarin da ya yi musu bayan wayannan, zan mu kawo muku shi a tashar dan bari TV. Muna godiya da kulawa.